A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda 5, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar a yayin taron babban majalisar ɗinkin duniya ɗaruruwan jama'a sun fice a yayin gabatar da Firaministan Isra'ila. Haka zalika kuma ƙasar Najeriya ta miƙa buƙatu guda 4 gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Yemen ta ƙara yin ruwan lugudan wuta a ƙasar Isra'ila. Haka idan muka koma ƙasar Iran, Ayatullahi Al-Khamenei ya ce matuƙar ƙasashen da suka ɗora a ƙasar Iran takunkumi ba su cire ba, to tabbas akwai matsala. To waɗannan da ma sauran wasu labaran duka suna cikin wannan labaran namu na yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yayin tattaunawar zaman Majalisar Ɗinkin Duniya da ake gudanarwa a birnin New York na ƙasar Amerika, a lokacin da Benjamin Netanyahu ya shigo cikin taro inda zai gabatar da ƙudurrukansa, ɗaruruwan jama'a sun fita daga wannan gurin domin kuwa sun ce ba za su saurari abin da Benjamin Netanyahu yake faɗi ba. Haka zalika har da ihu suka yi mara a wajen. Sannan duk da haka Benjamin Netanyahu bai fi haƙura da gabatar da ƙudurorinsa ba, sai da ya gabatar da ƙudurorinsa na tsawon mintuna. Duka dai a cikin Majalisar Ɗinkin Duniyar, wato mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya gabatar da ƙudurruka ga Majalisar Ɗinkin Duniya har guda 4, inda ya ce ƙasar Falastinu, wato Gaza kenan, ƙasa ce nan da ya kamata a ce an daina zubar da jini a cikinta, an ba ta ita ma 'yancin kanta domin mutane ne kamar kowa. Bai kamata a ce ƙasar Isra'ila tana aiwatar da ta'addanci a ƙasar ba. Haka zalika Kashim Shettima ya ƙara da cewa ƙasar Najeriya tana buƙatar a bata wato kujera ta dindindin a Majalisar Tsaro ta Ɗinkin Duniya. Haka zalika Kashim Shettima ya ƙara da cewa ya kamata a ce shugabannin duniya hankalinsu ya dawo zuwa Afirka, musamman ƙasar Najeriya, su zo su zuba hannun jarinsu a ƙasar Najeriya, domin ƙasar Najeriya ƙasa ce mai cike da arziki da ma'adanai da kuma abubuwa dai na alkhairi na ci gaba. Idan muka koma ƙasar Iran kuma, Ayatullahi Al-Khamenei ya fito ya ce tabbas idan ƙasashen da suka ɗora a ƙasar Iran takunkumi ba su cire ba, za su dakatar da waɗannan mutanen da aka turo su dinga sa ido a ɓangaren nukiliyar ƙasar. Wannan bayanai sun fito ne a yayin tattaunawarsa da manema labarai a birnin Tehran a ɗazu-ɗazun nan. Idan muka leƙa ƙasar Yemen kuma, ƙasar Yemen ta ƙara yin ruwan lugudan wuta a birnin Isra'ila, inda wannan lokacin ta kai harin ne a birni na 3 a ƙasar Isra'ila, wato Island, inda harin nata ya jikkata al'umma da dama da kuma salwantar da rayukan wasu da dama. Harin da ƙasar Yemen ta yi shi da wani jirgi marar matuƙi. Sai dai abin da ya baiwa wato ƙasar Isra'ila mamaki, tun daga tasowar jirgin har zuwa shigowarsa, tun daga Yemen har zuwa zuwansa Isra'ila, babu wata jiniya da ta kunnu ta ƙara ta sauti, wato ma'ana alamar ga wani hari nan zuwa, har sai da jirgin nan ya zo ya gama abin da zai yi ya juya. Daga baya kuma suka ɗauki jirage, suka tahi jiragensu suka bihi da harbi, amma duk da haka wannan jirgin fa babu abin da ya faru har sai da ya koma ƙasar Yemen lafiya. Aƙalla ƙasashe 150 da 'yan samti sun amince da kafa ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta. Haka zalika ƙasashen sun ce ƙasar Falastinu fa bai kamata a ce ana zubar da jini a cikinta ba, ya kamata a ce an ba ta 'yancin kanta, domin kuwa abubuwan da ake yi sun fara yawa. Sai dai Donald Trump ya nemi zantawa da shugabannin ƙasashen Musulunci a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniyar, wanda ya ce za su tattauna ne akan yanda za a yi a sama wa ƙasar Falastinu mafita. Sai dai wasu suna ganin cewar ya kamata a ce a fitar da wato two-state solution tsakanin ƙasar Isra'ila da Falastinu. Sannan a gefe guda kuma, wato ƙasar Amerika ta fitar da bayanan cewar ƙasar Iran ta yi winin a kan ƙasar Isra'ila a yakin da aka yi na kwana 12. A ƙasar Amerikan ta ce ƙasar Isra'ila ta yi asarar 1/4 makaman da ƙasar take da shi,
wanda harin ƙasar Iran ya lalata air defense aƙalla 150 wanda na zamani ne, ƙirar zamani wannan a duniyar nan ake ji da su. Amma duk da haka ƙasar Iran sai da ta lalata air defense sama da 150 na ƙasar Isra'ila. Ƙasar Amerikan ta taimaka wa Isra'ila da wasu makamai wanda suka kai kimanin zunzurutun kuɗi dalar Amurka dala miliyan 498, wanda shi Benjamin Netanyahu da kansa ne ya nemi wannan taimakon daga ƙasar Amerika. To duka dai waɗannan su ne cikakkun labaran namu na wannan lokaci. Sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.